A bidiyon mu na yau mun zo muku da hanyoyin da za ku dinga amfani da darbejiya wajen gyara jiki. Darbejiya sinadari ne da ake amfani da shi wajen gyaran jiki. A don haka yau muka tattaro muku kaloli da hanyoyi daban-daban da za ku dinga amfani da darbejiya wajen gyara jiki. Sai ku kasance da mu domin ganin abubuwan da bidiyon namu ya kunsa. Itacen darbejiya itace ne da Allah ya yi wa albarka, domin kusan komai na jikinta ana amfani da shi domin haɗa magunguna, kama daga ganyenta, 'ya'yanta, sassaƙenta har ma da furanninta. A yau za mu nuna muku inda za ku yi amfani da waɗannan abubuwa domin bin wasu hanyoyi don gyaran gashinku, kama daga man gyaran gashi, man wanke gashi, maganin amosani da ma wasu abubuwan da dama. Sannan kuma a ƙarshen bidiyon nan za mu zayyane muku alfanun da ke tattare da darbejiya har guda 10 insha Allah. Hanya ta farko da za ku bi domin amfani da darbejiya wajen gyaran gashi shine za ku tanadi ganyenku wadatacce iya wanda kuke so ku yi amfani da, sai ku wanke shi. Bayan kun wanke sai ku samu abin daka sai ku kirɓa. Bayan kun daka ganyenku sai ku dinga amfani da hannayenku wajen ainihin matse ruwan darbejiyar kuna shafawa a gashinku. Wannan hanya yana taimakawa wajen magance matsalolin gashi, sannan yana taimakawa wajen ƙara fiddo da ainihin gashi daga tushenta. Hanya na biyu, za ku yi amfani da ainihin dakakken darbejiyan ku ƙara ruwa, ku ɗan jiƙa ta kamar misali minti 20, sannan ku yi amfani da ruwan bayan kun tace wajen wanke gashinku. Kuna kuma iya zuba ganyen a cikin injin markaɗe, ku markaɗa. Bayan kun markaɗa sai ku yi amfani da abin tacewa, ku tace ruwan domin wanke gashinku. Waɗannan hanyoyi suna da kyau wajen magance matsalolin gashi kamar zubewar gashi, fito da gashi da kuma magance amosani. Wata hanyar da ake amfani da darbejiya shine hanyar amfani da manta. Ana yin man darbejiya da 'ya'yanta ko kuma ganyenta. Idan za a yi da ganyenta akwai buƙatar a tanadi ganyen. Bayan an tanada za a gyara, sannan sai a kirɓa ta. Bayan an daddaka sannan sai a kwashe iya abin da ake buƙata a zuba a cikin mai wanda zai zama na shi ne wanda zai tsatsafo da wancan mai na darbejiya. Kuna iya amfani da man zaitun ko man kwakwa. Bayan kun zuba sai ku jujjuya. Bayan kun juya za ku tanadi ruwanku a tukunya, ku ɗora shi a wuta. Idan ya tafasa sannan sai ku ɗauki wannan kwano wanda yake ɗauke da man zaitun da kuma ganyen darbejiya, ku saka a cikin wannan tukunya da yake tafasa na kan wuta. Za ku dinga amfani da abin juyawa, kuna juyawa yayin da ruwanku zai ci gaba da tafarfasa kuma manku yana ci gaba da dahuwa tare da ganyen darbejiya. Za ku dinga haka na tsawon minti 30. In kun tabbatar ganyenku ya dahu a cikin wannan mai, za ku ga kalan man ya ma sauya gaba ɗaya zuwa kore, yayin da za ku ga ganyen ya tashi daga kore mai haske zuwa kore mai duhu. Bayan kun yi wannan sai ku samu abin tacewa, ku tace manku. Za ku iya zubar da dusan, sannan ainihin man kuma da shi za ku yi amfani wajen yin kitso da gyaran gashinku. Ga masu fama da amosani za ku iya bin wannan hanya da zan faɗa na yanzu domin magance matsalolin amosani. Yadda za ku yi wannan shine, za ku tanadi ganyen darbejiyanku sannan sai ku daddaka shi. Bayan kun daddaka shi za ku samu mazubi sai ku zuba. Za ku tanadi castor oil, man kaɗai da kuma man jeli. Bayan kun haɗa gaba ɗayansa cikin mazubi guda, za ku ɗora a wuta ku yi double boiling kamar yadda muka yi wancan.
za a bar shi idan ya dahu sannan sai a sauke a zubi. Ga wanda yake so ya yi shi wanda zai jima masa ko kuma zai yi na saidawa wanda dole zai ɗauki lokaci, to ba zai yi amfani da ganyen darbejiya wanda yake ɗanye ba. Za a tanadi busasshe ne, za kuma iya busar da shi idan ya bushe a daka inda zai zama gari sannan sai a yi amfani da shi wajen haɗa wannan man. To ta haka zai jima ba tare da ya lalace ba. Hanya na gaba shine za ku samu darbejiyanku ku gyara ganyenku ku kuma wanke shi. Bayan kun wanke za ku ɗora ruwanku a wuta sannan sai ku zuba wannan ganye a cikin ruwan naku. Ku samu murfi ku rufe sannan ku jira ya tafasa. Bayan ruwanku ya tafasa tare da ainihin ganyen darbejiyanku, za ku kula cewa ganyen ya sauya kala yayin da ruwan shi ma ya tashi daga ainihin kalansa na ruwa ya kuma koma kore. Abu na gaba sai ku samu abin tacewa da ɗan kwanon da za ku tace a ciki sannan sai ku tace ruwanku. Za ku jira ruwanku ya huce sannan ku dinga amfani da wannan ruwa wajen wanke kanku. Wannan hanya yana taimakawa wajen magance matsalar zubewar gashi kwarai da gaske kuma yana taimakawa wajen tofo da gashi. Hanya na gaba shine shampo wanda ake yi domin wanke gashi. Inda za ku haɗa wannan shine za ku tanadi furen darbejiya ko kuma 'ya'yan darbejiya. Amma da yake yanzu ba lokaci ne na 'ya'yan darbejiya ba, muna yanayi ne na lokacin da furen yake ainihin fitowa, to kuna iya amfani da furen. Za ku zuge furen darbejiyan daga jikin itacen, sannan sai ku daddaka. Bayan kun daddaka sai kuma ku kwashe ku samu man ku da kuke amfani da na wanke gashi wato shampoo. Sai ku zuba a cikin wannan dakakken fure da kuka daka ko kuma 'ya'yan darbejiya. Samu ruwan darbejiya kuna iya ƙarawa kaɗan ko kuma ruwa dai namu mai kyau haka na famfo, sai ku juya, in kun juya sai ku bar shi. Za ku bar shi kamar misali minti 30 yadda zai ɗan tsima sannan sai ku tace da abin tacewa. Wannan haɗin ba a yin shi yadda zai zamana ya jima da yawa, ana yin shi ne lokacin da ake shirin amfani da, saboda aka bar shi ya ɗauki wasu kwanaki zai iya lalacewa. Kamar yadda muka yi muku alkawari, to ga irin alfanun da ke tattare da darbejiya kamar haka. Darbejiya yana ɗauke da fatty acid da oleic, palmitic acid da ma dai sauransu, wanda suke taimakawa ƙarawa gashi laushi da inganci. Sannan kuma darbejiya yana magance bushewar gashi, yana magance amosani, yana magance ƙaiƙayi, yana magance ƙurajen kai, yana jinkirta furfura, sannan yana ƙarawa gashi baƙi, sannan yana ƙarawa gashi tsayi, yana magance ƙwarƙwata, yana magance matsalolin karyewar gashi. Darbejiya yana ɗauke da antibacterial, antioxidant, antiviral, antiseptic da antifungal. Wayannan su ne wasu muhimmai daga cikin sinadaran da suke ɗauke cikin ganyen darbejiya wanda suke ƙara wa gashinmu lafiya da ma kuma tsayi da ƙwari. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj ne da yake kan YouTube. Idan ba ku danna subscribe ba, yana da kyau ku danna yanzu domin ku dinga samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura su. Wannan shi ne ƙarshen bidiyon mu na yau, da fatan an gani kuma za a gwada. Don kun ji daɗin bidiyon nan, ku ajiye mana comment tambayoyinku kuma don bula mana like. Mun gode, sai mun haɗu a wani bidiyo. Yeah.